Usman, Inna lillahi, dan Allah kaka kashe ni, dan Allah. idan da zan kashe ka lokacin da kai na kasa na zo na hau kanka da ba za ka kai labari ba. Haka ne. Ba wannan ne yake tafa da ni ba. Na zo akan abin da ya faru ne yana son mai maslaha saboda gaba ɗaya na shiga damuwa. Wallahi abin nan kawai ni ban san ma me ya faru ba, kawai sai gani ne ka taho fa da wuka. Mararan kana nema na zaka kashe ni, ban san me nama ba. Har kana ba da sallahun wai Amadu Dillali wai kai ya bari in sake sauka a gidan nan, in dai na sauka a ɗakin can zaka kashe ni. To sanadin haka ni ma na tashi na ɗan taho bayan gari, kullun sake-sake nake tunani nake ta yi, menene ya faru menene, ni wallahi ba ni bane ba. Basar ma dan binni da na ɗaga shayin kakkasa na ya ɓaci. Ba wannan ne ya kawo ni ba, na zo mai maslaha. Sabida kanwata ta kamu da ƙaunar ka, ni kuma na kamu da ƙaunar Salma. So nake kawai in ga Salma idanuna, ko da zan mata magana ko da ba zan iya yi mata magana ba, ina son na ga Salma idanuna. Amma abin da kai kamo ku ita tarfa, ni na ganka dara na ganka idan na ji abu. Ya kake haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya ba aljani ne dai siffa ta je wannan aika. Fita mana kakkame yadda ni cikin wani kawai kuskure ka yi sa magana kawai a batta, na faɗa ma ka daina daga shayin. Yanzu yacce za na riga na yi wa kanwata alƙawarin sai na kawo ka, amma tun da mun haɗu abin da nake so na yi laku mu rufa wa junan mu asiri, kada ka ƙara daga maganar wani ya ji. Idan ka ƙara daga maganar wani ya ji, kaga za ka ɓata tarbiyyar gidan mu, to dole zan ma hukunci. Gaskiya ne, haka ne. Don haka yanzu mu zuba kanwata ta je ta ganka ta haɗu na biya mu da kai hankalin ta ya kwanta, kai kuma ka gyara kwalanka. Ka ci gaba da tafiya. Fatima. Yaya ka gan shi? Mun haɗu da shi amma. Alhamdulillah. San wani renin hankali da ya manya mayar da ni wani ba adame. A'a. A wani kundurmin daji na je na same shi. Amma kin san me ya karanta min? Abin da hankali na ba zai ɗauka ba. Me ya faru? Wai shi bai san ya aikata wannan abun ba. Yaya to ina mai da gaske yake wallahi. Tallaka fara can ku ƙananan lissafi gare ku Allah. Lissafin ku baya ba da lissafi mai kyau, yanzu ke kina ganin kaman ba aikata ba, aikata zai iya aikatawa. Amma kin gane fita ta na auna, so nake ki fita ki je ki same su, kin gane yacce za a yi nuna mun wannan yarinyar an ganta normal da yana ina dan Allah yaya. Yana kofar gida. Kaga yarinyar nan ko lissafi babu, kawai gani take kawai ba isa ya ga nan ba fitar sai auna ba. Amma normal in ya ci gaba da renan hankali na ran sai na ina ta neman ka, ban ganka ba, ina ka shiga dan Allah ka banni. Ai baki san abubuwa da dama sun faru. Ni da kawai ina can kawai sai ji ne wai yayanki ya taho da wuka gadan-gadan wai ya zo zai kashe ni. Ni ban san ma din me ya faru ba, sai nake jin wani zance wai har gida na zo na same ki. Na rasa ma ni yaushe aka yi wannan abun, wallahi kin gani nan kwata-kwata ban san me ya faru ba, ana zargi na da wani abu
da ban taɓa aikata shi ba ma na ƙaunar aikata shi, kawai sai na ji an ce wai shine na zo na rasa wa zan aikata wa sai wacce nake son aura. Abin ya mutuƙar bani mamaki. Shi ke magana. To ni ma faturan da ka zo ka ja min mayafin nan a gida, ni wallahi tun ranar gaba ɗin dai na shiga damuwa, komai dai ya wuce kawai, ni dai dan Allah ka za. Ba wai batun komai ya wuce ba, abin ni sai ya dinga dagula tunanina, ban san da ne ba, ban san da abin nan ya faru ba gaba ɗaya. Kawai ji nake ana ta cewa na aikata. Wallahi kin san me, wallahi wani lokaci aljanu suna iya yin sisifaka ko wani abu su je su aikata wani mummunan abin. Kin san ina da makiya, kuma kin san mutanen da ba sa so nake, ko Ahmadu Dillali wallahi zai iya zuwa ya je kutun su kullo abin da za a zo ke a idan kike ga kamar ni ne, kuma alhalin ba ni bane. Kwarai kuwa wallahi haka ne, aljanu ba abin da ba za su yi ba. Ni na riga na san halinka, wallahi na san ba za ka aikata ba, kawai ni amma kaina ne ya kulle, na rasa yadda zan yi. Ni wallahi na san ba za ka yi ba, sai dai ba mamaki ma Ahmadu Dillali ne, saboda daman kowa ya san matsubbaci ne, wallahi ba abin da ba za su yi. Ai Ahmadu Dillali Allah ne ya san irin binne-binnen yanzu da yake yi, wallahi shi zai je akwai wani tsafi da ake, wallahi yanzu nan sai a turo aljani yayi kamaka, ya je ya aikata abin da ma za a zo a kashe ka ƙarshe. Yanzu da ta zo da tsotsayi ba wani abin zai je mun ba. Wallahi haka ne, haka to ne. amma yanzu addu'ar da zan yi, ai ko birni yakin je gidan sama sai ya ganki a ciki, ba ma zai zo, bai ma isa ya zo ba, saboda zan kafa miki tsaro da komai. Kuma yanzu abin da zan gaya miki, addu'a za mu dage a kai. Allah ya tsare Allah ya tsare mu da sharrin mutum ko aljani, kar a zo a sake haɗa mu. Kuma insha Allah ni ba zan ƙara gudun ki ba, dama ni fatattaka ta akai, amma da tun da Allah ya sa na dawo, mutuka raba takalmin kaza, wanda yake bakin ciki kuma sai ya yi, ko ba haka ba? To shi ne, dan Allah yanzu zaka ci gaba da zuwa, ka banni a cikin damuwa wallahi, dan Allah. Ai zuwa ma in kika ce zuwa ɗaya kenan, kullun sai na zo kamar yanda muke da, babu abin da zai canza, tun da dama can fatattaka ta akai, yanzu kuma na dawo, hankalin ke kwanta, dan yi murmushin gani. Wallahi ba zan iya rabuwa da kai ba. Assalamu alaikum yaya. Wallahi Allah sarki, bawan Allah da na tambaye shi ce wallahi shi bai ma sani ba, aljanu ne kawai suka yi siffarsa, wallahi suka yi min wannan abun, babu ruwansa bai san an yi ba. Allah gafara can batarsa ya auna duka aiki ne. Wallahi yaya ba ruwansa, wallahi bai san an yi ba, kwata-kwata bai san zancen ba. Ce miki aiki ne lalla, fitarsa ya auna lalla, ba Isa bane ba, ni ma fitata nake son auna a kansa. Wallahi ni na yadda da shi, wallahi gaskiya ba zai min haka. Maryama. Na'am. Ya Fatima fa. Oh, tana can dai donan wadan birnin da ka hada ta da shi din nan. Ka san dai kwadayi mabudin wahala. Ke matsala ki kenan, man kadarin Allah haka kadar jiwa, abinda mai duka ya hukunta haka zai kasance. Ke ma in kika hakuri mai duka zai iya canza maki, in kika cinye kaddara. Ke ma kika cin sa mai goge. Kawai ni dai kawai na a gidan nan ka tsane ni. Da a ce ni ba kanwaka ba, ban san ya za ta kasance a gidan nan ba. Allah ya maka uwa ɗaya ne. Muke nan a gidan nan, amma da ka an tsane ni. Kin dauka da zafi kenan, to daya ki tunda kin dauka da zafi, ko ca cika araba zumuncin nan ba wani abu sai araba. Ya sai araba zumunci ko ba muna uwa ɗaya uba ɗaya. To ai dan in ba adawa ce ta sa. Tsanan ce ta sa ai. Ah, Fati, ya na ganki haka kuma? Tun da ka aika in zo. Na ji ba ni da lafiya, yanzu ma jikina wani Sannu. Fati.
Ko muryar Fati nake ji a waje. Aina suka tsaya Muryar ne. ta nake tana ihu a waje. Kai wallahi ihunta ne. Kai ka je ka duba. Ke dai ina suka tsaya. Ne ban sani ka je ka duba kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jini me ya fara haka? Kowa ya taɓa min kanwata. Kana ji wallahi ina ƙarasowa ne kawai sai na ga ta nan gurin. Ka gan nan kawai sai na ji jikinta kawai. Inna lillahi. Inna lillahi. Biyo ne. Wallahi biyo ne. Yana nan ba biyo ne ya kashe ni zai dan Allah ki taimake ni. Kai in taimake ka? Wa zai taimake ka? Ni kake cewa in taimake ka? Yanda muke da ke yanzu ba za ki iya tsare ni daga sharrin wannan mutumin ba? Kai an gaya maka duk abin da kake kullawa ban sani ba. An gaya maka ban gane makircin da kake kullawa ba. Wanne makirci kuma? Ai wannan yarinya abin da kaga ya same ta. To ni ce na kaɗan ka gani daga cikin aikina. Tashi ka bani guri. Ki taimake ni dan Allah kashe ni. Ka tashi ka bani guri.